Allah sarki maduguna iko Allah manjagara kwana biyu laya kalo wallahi sai godiya Allah masha Allah daga ina ga manjagara kai dai madugu bari daga da bagi nake wurin ganin aiki alheri ka san mai hali ba ya bari halinsa wannan gaskiya ne manjagara wani yana aiki kuma wai shi makarantar islamiyya matawallan dange baban gida Filisko ya gina musu kyauta mutanen da bage shuni kai da ka tama dugu bari a aji kayana bayan duk irin aikon alherin da yake yi ya biya mu talakawa kuɗin makaranta na registration ya ɗau matasa sama da 100 aiki dakata ka jiya madugu an ce yan ana da hidda uwa ake matawallan dange ya gina bohol na ruwa a garin Dambuwa ya gina bohol na ruwa kuma a garin Dange kuma ya raba buhuhuwan shinkawa ga talakawa to yanayin da aka ciki wallahi ni matawallin Dange da kai ne ko dai ni wallahi ni kaina na sani ni nan kaina na sani ni ma ka ta haka nan manjagara madugu bare isa bakin boda duk wata kungiya da a cikin jihar Sokoto matawallan Dange ya taimaka mata akwai wasu kuɗi da yake tallafa ma marayu duk wata. Kai wallahi wanga sarkin yaƙi na uwan doma. Duk wanda ya zo wurin matawallan Dange sai ya mashi alheri haka ne yake dare da rana. Kai daɗi na da shi wallahi bai da girman kai. Filisko super kenan magani sha yanzu bai yanzu. Kai ko yan adawa na ji sai yabon Filisko suke. Filisko matawallan Dange. Haka ne wallahi. Ko garka mai hankuri salamu alaikum. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Matawallin Dange ƙayyar Islam. Gaskiya Allah yankinmu Dange shuni baban gida yana sahun gaba. Taimakawa, kyautatawa da agaza ma al'umma. Muna godiya wallahi kai annamu. Wannan gaskiya ne manjagara matawallin Dange shi annamu. Da namijin kokarin da ka kai mana Allah shi maka jagora. Amin. Duk mai jiran ka wulakanta Allah ka wulakanta shi. Amin. Duk wanda ya mace ka Allah ka mace shi. Amin. Duk mu ba mu da irin karan gishiri. Filisko matawallin Dange. Allah shi ƙara ɗora ka a bisa maƙiyanka. Kai, wallahi bari in ma kyauta da abin da matawalle saboda addu'ar da kai. Duk abin da Filisko ya yi don Allah ya kai, to ni ma duk abin da ni mai don Allah ne. Sai bari maru, baban gida Filisko, rahama ta ga al'ummar Sokoto. Abin koyi ne ga dukkan wani mutumin kirki. Wannan gaskiya ne manjagara. Madugu, duk wanda matawallan Dange ya yi ma alƙawari, ya yi haƙuri, za a yi mai insha Allah. Wannan gaskiya ne manjagara. Bari ta yi gida ɗan sarara. Sarki yaƙin Filisko. Wallahi na gode. Na ji daɗi wallahi na gode. Gashi ka sha ruwa. Ina godiya sosai. Ka ƙara ga Filisko. Ka ga wallahi ta san in ta gida in yi ce hudi. Har da ka sayo sai an sami cikin miya.